watarana haka kawai manzagir sai ka tashi ranka a baci wataran kai kanka ka rasa ma mai bata maka amma dai back din dadi wataran sai ka tashi da farin ciki kai ma baka san yau me yasa kake farin cikin ba wataran wani ya zage ubanka haka ne ko baka ba duk yana cikin karatu wanda ya jahilci wannan a rayuwa shine yake ganin zai settling ha to kai don girman Allah gwamna ko shugaban kasa bai settling ba kai yau shada zaka yi sai babu latarkabun tabakan an tabakin yau matakin da kake ciki wata kila gobe da safe ba da shi zaka tashi ba Amen. Wata kila ba da shi zaka tashi ba. Wata ran wani ya cuce ka. Matarka ta bata maka rai. Wani makwabcin ka ya bata maka rai. Wata ran wata yazo ba biya albashi ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne.